Amnet Vlog. Amnet Vlog. Amnet Vlog. Amnet Vlog. Sabuwar manhaja ta siyan data. Wannan wata sabuwar manhaja ce wadda za ku rinka siyan data har ma ku siyar a farashi mai sauki. Domin sauke wannan manhaja ku shiga Play Store don ku sauke Amnet Vlogs. Domin more wannan garaɓasa na moratawa shi ma ya morata sa saura ku. Amnet Vlog sabuwar manhaja na siyan data na kowane irin network. Sabuwar manhaja ta siyan data na kowane irin network. Ni ma na sauke manhaja ta Play Store na yi rijista ko ina more garaɓasa ta yadda ya kamata. Ni ma na yi rijista ta browser ina siya har na saida. Amnet Vlog. Magajiya ya ne dan magajiya waya ne ku hada shi da police ku hada shi da soja ku hada shi da alƙali dan magajiya sada shi da kotu in ya ki ku tattarbe shi ku hada shi da gwamna in ya ki ku mamake shi dan magajiya magajiya gashi na dan magajiya daga ma'asa dan magajiya gashi nan jama'an nan tasa Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan magajiya Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah shirya mana dan magajiya shirya mana dan magajiya ya Allah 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 shirya mana dan yawwa alhamdulillah masha Allah magajiya dan magajiya dan magajiya dan magajiya dan magajiya ya gundiri kowa ya addabi kowa ya sa musu zafi ya hana su sukuni lamarin ba daɗi sha'anin ba sauƙi yawa bakara ya gida sawa za lafiya madalla ya kwariya ya sa su ke daɗi ya sa musu kunci dan magajiya shi ne kuwa sanin ku dai ina da ganin alamun kaman shi shi ne ma tabba shi ne kana da tabbacin shi ne ina da tabbacin shi ne saboda hakorin sanar din sa dan balle ai zo mu je ga dan magajiya Allah barka bira ai sai da kamar tsohon na gane ka daga nesa inda ka san Dijango muna yara an mun je sinima ka gane ni ka gane ni aya zan gane ka ban Allah
baka shaida ni ba. Ya kin sai ya shi daga. To idan kai baka gane ni ba, ni na gane ka, kuma ba zan taɓa mantawa da kai a cikin zuciyata ba har abadan abidina har ka tassara. To me ya faru? Lokacin ina yaro ka same ni da kara ka dinka duka na da kara sai da jikina ya shati. To ba Allah in mana da ke kana yaro ai tarbiya nake so in koya maka shi sa da ke ka Allah ma mu ne musu laifi mu bi shi ya fi mana bare kai bil adama. Idan na girma da wanda ya min alkhairi da wanda yi min sharri duk sai na rama, wanda ya aike ni sai na aike shi. Ai shi addini an nasihata addini nasiha ne. Kulli yaumin yaro jan hankalinsa kake yi sai ya yi abu mai kyau, idan ka ruɗa shi sai ya yi abu mara kyau. Da kira na kai ka ce mun in zo ka zaunar da ni ka ce abu da kaza da kaza wanda da ke yi mara kyau ne, sai ka ɗauki alewa sai ka bani, kaga kulli yaumin zan ganka da mutunci. Amma tun da kama ni kai ka rinka duka na, shi yasa ba zan manta da kai ba. To ya hakuri bawan Allah, abin da kake ne ba kyau shine magana. To yanzu zan rama duka da kai min da kara, yanzu girma ya zo min. Bawan Allah, alama yana mune masa laifi mu roƙi shi ya fi mana ballantana kai bawan Allah. Zaɓi da daga baya yake wannan duk daga baya ne. Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Bawan Allah, bawan Allah, dan Allah ne. Ya Allah, bawan Allah. Ai. Hayya mana! Wai wannan Cika shi! bawan Allah, abin da ne maka tarbiya ne maka aini. Ni ma na iya dan mai ko guda biyu ne. To kai me ne maka? Ha? To kai me ne maka zaka rike ni? Rike min nan. To ka rike shi a hannunka. gashi a hannuna wallahi. Ai ka san gidan su dan magajiya. Ai kana gama duka na gane ka wallahi na san kai ne. To idan kana da shirin ramawa ka iya aike gidan in na fito kaga sai ka dau mataki. A'a ba mai rama, ba zan rama komai waje ka ba komai. Kuma yanzu an zauna gurin mai shayi ko majalisa ko bakin tasha. Wallahi idan ka zauna kai munafurci na abin da zan ma yafi wannan. Wallahi idan ka zauna kai munafurci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi wallahi ba zan ce kyasa kanka ba. Balle na lahira fi jin daɗi. Wannan sai ne ma Dai wannan gaskiya ne. Wannan na yadda. Tabbi da yake din yare da mutunci na da girma na da ƴaƴana da mutunci na a garin nan. Ka zo ka dinga duka na kamar ka samu aurkin jaki. Sha Allah sai ka ji. Ai ko a ce da magariya ne. Subhanallah sannu. Sha Allah sai dauke ka yi ba kariya kamar 6 a je asibiti sai ai mu fara yin aiki. Wata mu 5 a je gurin ashiri mai gyara, shi kuma ashiri mai gyara ya ce ai na daina, ai na je. A ce to abin da za a yi mutum kuna yan daddawa, ana zuwa kuna yan daddawa a ce ai na tashi sai a muje haka, sai wani ce to ba kuna yan daddawa sai ko ta mutum tafi, sai wani ce ai gana sanitation yau, sai wani ce ba komai mu tafi. Ana wuce brigade sai a je radadadadadada motar da kuma kuka tafi kawai ta nutse, sojoji su kewaye ku a samu wani kaira makariya 6. Mun je mu ruwan zafi a gida. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa. Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki. Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, tankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali. Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon ulcer. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri. Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite. Ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Sadiya. Habu nawa. Ai Sadiya ni a koda yaushe ina kasancewa cikin farin ciki. Saboda baki duba yadda samarin garin nan suka yi ca a kanki, ke kuma hankalinki ya karkata kaina. Kin ga Aminu yana son ki, Dalli ta yana son ki, Gaba da Masi Dahir shi ma yana son ki, amma duk baki ta su uwa uba kuma ga wannan cin kan. Ban isa ba in wulga a garin nan sai ya bi ni, ban isa in tafi ba sai ya bi ni. Ai laifinki ne, tsitsinka mai tafi zaki ki gaggaya mai magana dan ana tsoron sa ne. Ni ya isa in ji tsoron sa wannan? Ni mare shi. Ha ba shi din me? Ya tare babana a gona ko kuma mahaifiyata an za ta unguwa izane su. Ha. Kai ga baban ku. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannu zuwa. Yawwa, muka da yi. Ina gajiya? Ajiya kana. Ya gidan? Ajiya lau. Ya mutan gidan? Allah alhamdulillah. Ya baban naka? To madalla an kaje ka ce ina gaishe shi. Madalla Sadiya? Na'am. In kin gama ina son ganin ki. To ba mu. Kin ji ko? Bari in taya. A'a. Yale ni Sadiya yi. Saniya. Gaskiya babanku yana da kirki wallahi. Mutumin arziki ne wallahi. Allah saka mai da alkhairi. Amin. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa, Lauratu. Na'am mai gida. Ana nan ana ibada? Sanda dawowa. Yawwa, sannu ka dai Lauratu. Yawwa dai. Da hidimar gida. Barkan mu dai mallam. Yawwa. Ya gona? Alhamdulillah gona kan an dawo. To masha Allah. Ana nan to madalla. Allah ya yi albarka. Amin mai gida. Ana nan ana ibada? Ana yi mai gida. Wannan barkonan kada ya ce tun na jiya ne. Ita ce malam yanzu za a daka ta. To madalla. Na ce da wannan yarinyar in ta zo ta same ni. To ba matsala. Yawwa. Insha Allah in ta da zan faɗa mata. To madalla sannu da ibada. Sannu malam. Yawwa sannu da aiki. Yanzu kin ga tunda baba ya ce yana son magana da ke, yana da kyau ki koma ciki nima in tafi. Sannu. Wadan Allah yana wani irin abu ne? Na ce ka fita daga harkar yaron nan fitinanne ne, ya gagaru kowa a cikin garin nan. Muddin kana shiga harkarsa wallahi wataran sai ya je ya kashe ka a gona. Kana kallon fa tsofaffi suna tafe, in tsiyarsa ta motsa sai dai ka ji ya dima mutum dundu, ya fita da gudu. To kuma ballantana ka shiga gonarsa, kar ka kuma kula shi. To a hankali nake ma. Sannu. Wantari ne ki mutuwa na yi hutu wallahi. Sannu duka ne. Sannu. To wai dan Allah kai yanzu malami ya hada ka da wannan yaron. Wallahi wai tana wai. Sannu. Wai tana wai tun yana yaro. Wai na da ke shi duk wanda ya da ke shi sai ya da ke. Wanda ya masa alheri sai ya masa yaron ne ya ballo wani gabjejen rai shi in ga miki abu shi. Rai shi na riko wajen guda 20.
Inna ta zara lillahi zai karya kaina. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida ka ce Allah ne ya taimake ka. Wani rauni da imin nan jini kamar an yanka rago. Subhanallahi. Yayya. Tun ka bulbula inda ya gaskiya yadda ka zama kasa sannan ya tsaya. Sannu dan Allah ka fita harkarsa sannu. In dai kana biye ta tasa to wannan ma ka danye maka. Ka danye maka in dai kana biye ta tasa. Yaron da kowa ya san shi a cikin garin nan yayi kaurin suna. Ina kai ina shiga harkar wannan. Ai sai addu'a Allah ya shirye shi. Na ai ba zan yi masa addu'a ba sai Allah tsine masa. A'a. Ai ubangiji ya ce idan ka tsine dan wani kai ma za a tsiyo naka. Ba kyau. Idan ka ga yaro ya lalace yi addu'a Allah ya shirye shi sai Allah ya shirye shi. Ai wanda ya lalace aka kuma lalata shi ya dade lalacewa kenan. Allah dai ya shirye shi amma yaron nan yayi nisa. Sannu a'a zaka ga ya mata makota fa wallahi abun kunya za. Wannan tari ne sai ya mun yi mun gundundun anan gurin zaki fita. Ko tarin yunwa ne? Dan Allah dan annabi mai gida kai shi yanzu makwatan mun suka ji fa dan Allah haba. Yanzu abin da nake so da ki. Idan ki samu Adamu. To. Ki ce da Allah ya samu yara a ci gaba da gyaran gonan nan tawa. San wa'annan yaran nawa ba noman za su iya yi ba. Haka ne. To a samu yan aiki biya su ci gaba da aiki. To shikenan kafin Allah baka lafiya. Ba baki ni za ka yi ni mutalla ai mun gwaji. Gwaji me kuma? Gwajin kasusuwa mana. Rishi ba. To. Sadiyayye, abin da isa nace ki zo ga mahaifiyarki, ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne mai gida. Na ga wannan yaron ko da yaushe Habu shi ke zuwa gurinta, ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Yawwa. To, ke? Na'am baba. Ga ni ga mahaifiyarki. Duk garin nan ba wanda za ki gaya wa magana waɗanda ya wuce mu. Haka yake. Yawwa. Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Habu shi yake zuwa gurinki. To ni ba na son aje a zo. Ba na son ki ringa tara mun mutane ba kuma na son fitina. Ko ba gaskiya ba? Shi kike so ko kuwa wa? Gaskiya ni baba na fi son Habu. Habu nake so. Me kika ce? Ni Habu nake so. Kin ji ko? Ke faɗa da bakinki ba na son aje a zo ko ba gaskiya ba daga yanzu idan ya zo ki gaya masa cewa ya turo iyayensa to ko ba gaskiya ba a turo iyayensa ya zo su zo gemu ya ga gemu magana ta tashi daga kanku ta dawo kan iyaye to baba ayi abin da za a yi a gama to ko ba gaskiya ba yawwa in Allah da gobe in ya dawo zan gaya masa in ya dawo ki gaya masa ya turo iyayensa ya zo gemu ya ga gemu magana ta tashi daga kanku ta dawo kan iyaye ko ba gaskiya ba ko ba gaskiya ba madalla shikenan Allah ya miki albarka amin baba Allah ya miki albarka amin baba Allah ya miki albarka kin ga magana ta ƙare in ya turo iyayensa a zo a kashe magana a yi abin da za a yi a tarkata a tafi haka ne mai gida wannan dumaman idan an gama a ajiye mun ina zuwa to mai gida adala yau zan je masallaci na ga malam liman ya zo ban sani ba ko sallah za a yi to mai gida adala lafiya Allah isa Allah ya taimaka adala lafiya yake damun ki ne sai magana nake kin mun shiru me yake damun ki ne
Wallahi ba komai bane yake damuna. Kin san wani wai talle? Dan magajiya. Na san shi sosai ma. Shi kadai ne ya addabi rayuwata a ƙauyen nan wallahi. Kin manta ran da muka tafi unguwar gabas din nan ni da ke to tun ranar nan da ya gani shi kenan ya adabe ni ban isa yanzu in fita dandali ba. Kai? Kwararo loko yake biyu. Karki damu, ai ba shi kadai ne a garin nan ba. Akwai manya, kuma sannan ni yana jin magana ta. In Allah yadda zan same shi in mai magana, in Allah yadda ba zai kara ba. Ke kawata? In Allah yadda ba zai kara ba, ai yana ganin mutunci na. To dan Allah dan Annabi ki same shi ki masa magana. In Allah baki da matsala in Allah yadda. To nagode. To zo mu tafi. Nagode. Na abin nan ne. Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Kai! Lamarin ba daɗi. Kai! Ina za ka je ne? Sha'anin ba sauƙi. Na ce ina za ka je ka manta ka kai nika baka je ka ɗauko nikan ba da me za mu yi abincin. Kamar ya ina zan je? Ha! Fitan tambaye ka mai ina za ka je nikan za ka je ka ɗauko ko iyaye aka yi? Nikan ma ni zan ɗauko. A ni zan je in ɗauko. Na ce ni zan je in ɗauko. Karfa ki manta fa. Da sassafe fa. Ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai 6. Bayan na ɗebo ruwa kai 6 ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona. Na tafi na je na ɗebo itace a gona. Na kawo miki ina jira itace ko zama ban yi ba ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki share tsakar gida. Na zo na share tsakar gida ko huta ban yi ba ban zauna ba. Kika ce in fita waje in je in share malam za su yi zaman karatu. Kuma na zo na yi wannan kuma yanzu kice tafiya ma daukar nikan ni zan tafi in je in dauki nika. To ka gaya min duk wannan abin da ka lasafta wanne ne wanda ba za a yi ba daga ciki da kake faɗa. Shikenan ni bani da uzurin kaina bani da katabus shikenan bani da motsi ba abin da zan iya yi na rayuwar kaina sai dai rayuwar ku. Ke magajiya ya ne? Ni kake cewa magajiya? Dan talle? Kai tsaye haka magajiya? Kina da wani sunan ne da wuce a ce miki magajiyar? Rashin kunya taka har ta kai haka? Dan talle, da wa kake magana ni ba za ka kira ni da inna ko gwaggwa ba? Shikenan sai ka bude baki har da bakinka kake ce min magajiya, har da ma haba ma? Banda ma magajiyar har da wata haba a ciki? Ashe ba ka da mutunci? To sunan ni za a yi wa korafi wanda suka rada sunan ba a yi musu korafi ba sai ni? Ai abun ne ba daɗi. Bani da katabus koyaushe aiken safa daban aiken rana daban aiken koyaushe bani da uzuri na haba magajiya. Ba ka da mutunci zan ci gidanku wallahi baka da ni kake magana. Ka tafi wallahi magajiya ba zai yiwu ba. Kin aike ni na kai miki nika na dawo. Kin aike ni na je na yo miki roron itace na dawo. Kin sa ni shara na je na yi. Bani da uzurin kaina haba magajiya. Ya ne? Ye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dai abin da naji na me wanda naji kawai. Nika nace je dauko malam yake shirya wannan maganganu haka. Da kirana da sunana ma yake kirana wani magajiya waye har da ina da wani sunan da ya wuce wannan. Ko ba haka kace ba? Mara mutunci. Dan talle. Na ji wani daga cikin abubuwan da ka faɗa. Na tabbata ba iya wanda na jin ba ne. Akwai abu da ka faɗa a baya da yawa. To tambaya dai tukun kan me nisa? Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja to in maka bayani ko waye kai? Zan yi sinkin. Sinkin? Me sinkin?
Na ce me sinkin? Oho, hauka ne. To daga sinkin sai me? Sai na tafi flash ba. A'a, to ayi man di yanzu. Mu ai ba mu ki ba koma me ayi. Wace ce flash ba? A'a, yayi man yanzu. Ko ba za a iya yi anan ba. Je ka. Okay. Don mai. Malam ka gani ko? Malam ka gani ko? Duk wannan kar ya dame ki da yawa. Dole akwai damuwa amma ka ta yawa. Saboda shi Allah ba mutum bane. Jarrabarsa kuma tafi karfin kwakwalwar dan adam. Wani abun Allah ya nemi maka ne dan zai baka wata dama a gaba ko kuma zai yafe ma zunubin da ka aikata wanda ba dan wannan ba wuta zaka. Wato shikenan sai ya gama cin zarafi na a gidan nan da yake min rashin mutunci yake min wannan cin zarafin shine zan samu biyan bukata ko bala. Ai in ya ci miki mutunci ai ba ke yawa ba ni yawa. Kuma ai ni na kawo shi nan ko? To ai shikenan. Shikenan. Kin ga ina zuwa. Allah ya kyauta. Masu jinyoyi muna roƙonka Allah dan rahamarka Allah ka ɗauke jinyar. Waɗanda 'ya'yansu ne ba lafiya Allah dan girmanka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a karan kansu ne Allah dan rahamarka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda buƙatu ne matsala ce take damun su Allah ba mai ɗauke matsala sai kai, ba mai biyan buƙata sai kai, ba mai share hawaye sai kai. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah dan rahamarka Allah ka biya buƙatar kowa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah ka biya buƙatar kowa dan rahamarka. Kamar yadda kowa da kowa ya sani, duk ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ni da kaina ina Kano tsamiya babba da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi ina Jalingo jihar Taraba a nan bypass na Jaura Gana daidai CBN da ikon Allah. Ranar Litinin da kuma ranar Talata ina Adamawa a Jimeta a Numan Road kusa da gidan man Jasko da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi da kuma ranar Litinin akwai wakili na a Sokoto a nan gidan Igwai yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na a jihar Nasarawa a Shabu yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na Kwara a Ilorin daidai Kulanda Market zai yi aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a nan Ilorin in Allah ya yarda. Allah muna roƙonka don rahamarka. Allah muna roƙonka don san da muke wa Annabi Muhammadu. Ya Allah duk wanda yake zuwa gunnan Allah ka biya buƙatarsa. shirya mana dan magajiya.